kakanmu a shirya jaso ubangidan mai shana ba ubangidan mu ne da raka ubangidan mini so ya tare ta kai ya sa ɗan rage da lashi mai tare ta shi ne mutum so sa tare ga ta zaɓe Allah da kuma ya mai gaba ne ba zai sa gaba Allah ƙara mutum ya sarki kowa sai ya samu ke ga shi ta ƙare ke ma ga shi ke ma sarki wanda ba ka ba ka da kuwarsa ka kula da wannan ko an gida muke shi ne Jabur